lura da hannun gulmi. Kaji ya biyo hanyar da ya fi ƙarfi yaro shi na Garba ɗan Suleiman da mijin Amina. Dan guja ganin hajjan guza. Hau mu ji. Mana baba haba. Ji tandara ɗan ƙalar ɗauki tandaran madoka gurmi. Allah ba, bai yadda akwai mutuwa ba, Wane shi ɗan bai Garba? san ranar tashi ba, tare karkace ba sa komai, ga kudin jirgi, lallaba amin. Bayar kawai bayar. Abin da za na gaya ma. Ni za ka ba naira 10 tafiya kusan awa 3 ɗauki naira 10. Ba ka da hankali? Idan ya ce bai san Allah ba, bai yadda akwai mutuwa ba.